Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum yawwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Al'amarin Zuci, kashi na 23, wanda marubuciya Aziza Idris Gombe ta rubuta. Wata baiwar Allah ta dauki nauyin kamu kushi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Dariya, Zallah TV domin nishadinku a kodayaushe. Sakir ya shiro shi da yau yana ganin ikon Allah. Cikin sauri ya ce, "Naji ina sauraron ki, menene sharadin?" Kusan cikin zakuwa yake tambayar dan ba abin da ya fi masa daɗi a maganarta. Illa ta amince za ta bi shi. Da ran da ka sake daga hannu ka taɓa lafiyar jikina ko Abuja ka kawo kunwal ba zan bi ka ba na dawo kenan. Ya ce na amince amin afuwa. Wannan ma idanuna ne suka rufe. Dakatar da shi ta yi ta ce mu tafi kan na canja ra'ayina. To ranki shi daɗe. Ya fito ya samu mama a kan barandarta. Gefe ya samu ya zauna sai ga Anisa ta fito da mayafinta ta ce, "Mama na amince zan bi shi mu tafi." Mama ta kama baki cikin al'ajabi, "Ke daɗi miji ko? To Allah ya sauke ku lafiya. Nan gaba ki nemi gidan zuwa. Daga zuwan shari ya yi miki daɗin baki za ki tafi ki bar ni." Sagir ya ce, "Mama gani dai. Gani dai a zaune ki daina min baƙin ciki mana. Bayan ke baki taho ba sai ki kuma hana ta tafiya. Ko dai kuka jiyo Allah ya raka taki gona." Anisa dai jinsu take yi ba tare da ta tanka ba. Sagir ya sallami mama sannan suka wuce gida inna tare da Anisa. Suna zuwa cikin gidan inna ta ɗauko muciya ta bi ta da shi. Malam Habu ya ce Halima kyale ta. Ba ta dawo ba me kuma ya saura? "Ina shekaran jiya wuni kika yi kina kukan rashinta." Inna na tsuma ta hau Anisa da balbalin bala'i. Ta yi mata faɗa har ta gode wa Allah sannan ta ba wa Malam Habu fage. Shi ma dai jan kunnenta ya yi a kan dirinsi kar su ƙara ganin ta zo gida saboda wani rikici tsakaninta da mijinta. Tana ji tana gani Sagir ya raba ta da gida. Allah kaɗai ya san me ya tanada mata idan ta koma. A mota suka tafi ba ta cewa balle bai nemi ya ishe ta da surutu ba ko sun tsaya cin abinci sama-sama take taɓa. Ya nemi mata magana ta haɗe rai. Haka dai ya shigo suka ci gaba da tafiya suna isa ta haura ɗakinta. Ta karkaɗe ƙura ta wanke banɗaki sannan ta shiga wanka. Sai da ta kammala shirinta ne sannan ta sauka zuwa kicin. Tana ƙoƙarin haɗa abinci ne ya shigo kicin ɗin ya same ta. Yanzu duk gajiyar hanya da kika ɗauko me zai sa ki shiga kicin? Bata ce masa komai ba ta ci gaba da aikinta zuwa yayi ya kashe gas kuka ɗin. Ya riƙo hannunta, "Magana nake miki, kuma idan ina magana sauraro na ake yi saboda haka ki tsaya ki saurare ni." Duk da cin tsatsauran muryar Sagir ya yi maganar amma Anisa ta yi kwafa ta ce, "Dan kowa yana sauraron ka sai ka yi tsammanin ni ma zan saurare ka. Kar ka manta kuɗi fa ba shi ne kima ɗan adam ba." "Kina walar da kanki, na faɗa ki daina walar da kanki. Na faɗa miki ki kwantar da hankalinki, yanzu ba lokacin da za mu yi magana ba ne. Ni ai ban ce zan yi wata magana da kai ba, ballantana kai min wata mummunar fassara." Anisa ta sa kai ta bar kicin ɗin. Sagir ya ajiyar zuciya yana binta da idanu. Tana barin kicin ɗin ɗaki ta koma ta kama sana'ar kuka. Ga wani matsanancin ciwon kai da ke addabar ta. Kwanaki huɗu kenan a jere a daddafe ta sauko ƙasa. Wurin da suke ajiye magunguna saboda ta samu ta sha ko za ta ji sauƙin juyawar da kanta ke yi. Tana tsakiyar falon ne ta ji wani irin jiri ya kwashe ta, ba shiri ta zube a ƙasa.
ta dauki kusan minti 20 a gurin kafin Sakir ya zo ya kashe wuta. Nan ya same ta a zube, hankalinsa ya mummunan tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Anisa ya faɗa yana taɓa kuncinta. Amma bata motsa ba. Da sauri ya nemi ruwa ya watsa mata a fuska, wayarsa kawai ya ɗauka da makullin mota ya zuba aljo. Sannan ya ɗauko hijabinta ya zura mata ba tare da ya jira ta ƙarasa farfaɗowa ba, ya sungumi ta sai mota. Kallon likitan yake yi kamar wanda ya rikiɗe zuwa fatalwa. Yanzu likita kana so ka ce min jinin Anisa ne ya hau sosai har ya haddasa mata faɗuwa. Eh, ƙwarai kuwa. An yi sa'a ma bai taɓa ɗan cikinta ba, kasancewar bai yi ƙwari sosai zuwa yanzu ba. Saboda haka sai an kula sosai. Yanzu mun saka mata ruwan allura a cikin drif ɗinta. Zuwa safiya zai ta samu isasshen hutu, sannan mu sake gwadawa mu gani. Ina sa ran magungunan da zan bata za su saukar da bifi ɗin nata. Hannu bibbiyu Sakir ya sa ya dafe kanshi cikin damuwa, yanzu shi ya haddasawa Anisa hawan jini. Wai me yake tunani ne har da zai iya cutar da ɗan adam haka? Bayan kasancewar ta mutum ma macen da ya fi so baya ga ajiyarsa. Shi ya kwana a kanta, gajiya shi ma yake fama da shi, amma kan ya mance da tashi gajiya. Fatansa Allah ya bawa Anisan shi lafiya. Da safe sai ga wayar Hajiya, Sakir ya ɗaga suka gaishe ta. Hajiya ta ce kana lafiya? Lafiya alhamdulillah, ya faɗa a raunani. Hajiya ta so ta karanci damuwa a muryarsa, amma ta san ba a raba ɗayan biyu. Yanzu haka ba ya wuce kan maganar Anisa ba ne. Yanzu Sakir fi sabilillah, ashe ba za ka haƙura da fushin nan naka ka ɗauko yarinyan nan ba? Gashi lokacin awanta ma yana ƙaratowa. Ya kamata ta samu kula ta musamman. Amma ka zauna sai fushi kake yi na wofi, wanda ban san ka da shi ba. Ka ga hakan da kake yi ya dace kenan? Sakir ya yi ajiyar zuciya, yau kan bai san yadda za su aike da Hajiya ba. Hajiya ai na ɗauko ta jiya da dare muka shigo gari. Abu ya yi kyau, sai dai na san tana cikin wahala ga gajiyar hanya. Mai zai hana ka kawo ta nan ta kwana biyu kafin nan ta ƙarasa warwarewa sai ta dawo? Ai, Hajiya ga muna asibiti ma ba ta jin daɗi. Tun jiya likita ya ba ta gado, amma dai da sauƙi. Cikin damuwa Hajiya ta ce Anisan take asibiti tun jiya? Shi ne yanzu da na kira za ka faɗa min? Wai kai me kake shirin dawowa ne Sakir? Hajiya ta tsaya tsaki, domin ba za ta tsaya ɓata lokacinta a kan Sakir ba. Domin ta ga alama ya riga ya yi nisa. Cikin hanzari ta shirya ta sa direba ya kai ta asibitin da su Sakir ɗin suke zuwa. Ai, tun kafin ta iso ya shaida wa likitan baya son kowa ya san abin da yake damun Anisa. Gaskiya kana ban mamaki, ka ga yadda fuskar yarinyar nan ta canja a dare ɗaya. Wai shi ne za ka ce da sauƙi? Ya ce Hajiya ki yi haƙuri, dare muka taho asibitin. Na zaci ma duba ta kawai likitan zai yi, sai ya ce ba ta da ƙarfi sosai, shi yasa ya ɗaura mata drif. Sai a sannan Aisha ta taho da abinci zuwa lokacin Anisa ta tashi daga baccin da ta kwana tana yi. Da ikon Allah ciwon kan ya daina sai tsamin jiki. Ba ta yi mamakin ganinta a asibiti ba, saboda ta san azabar da ta sha a jiyan. Ta yunkura za ta gaida Hajiya da Abba da ya iso a lokacin ne Hajiya ta yi saurin kwantar da ita. Sannu ki rinka yi a hankali, kin ji ko? Kai ta gyaɗa, sannan suka gaisa. Likitan ya shigo ya sake duba ta, nan ne ya shaida musu zuwa yamma za ta iya komawa gida. Matuƙa za ta samu isasshen hutu. Amma kafin nan sai ta ƙarasa drift ɗin da ya saura mata da safe. Dadi ya iso asibitin bayan Sakir ya shaida masa Anisa na kwance. Sai da suka rage su biya ɗakin, yake cewa Anisa, wato abin da yake faruwa shi ne ban da labari. Ashe idan kina da matsala ba za ki same ni ba? Cikin jin nauyi ta ce, Dadi ba haka ba ne. To yaya ne? Samiya ta faɗa min komai. Ai, daga yau duk wani abu da zai tashi, maza ki faɗi damuwarki, kai ki ƙara cewa za ki tafi.
Sai ta daga masa kawai tana shiru, Sagir kuwa yana ta ɓoye kanshi, tsoron kar a gano ƙare shi yake. Jinajiya tana ta ba Anisa shawarwarin da ya kamata ta bi tun daga halin da take ciki. Ya sa hankalinsa ya kwanta, banda sintiri ba abin da yake yi har zuwa dare aka sallame su. Suna shirin fita daga ɗakin ne, Hajiya ta ce, a ina ganin tun daga yanayin jikinta mai zai ana ta koma main house ta ɗan ƙara murmurewa. Kafin nan, Sagir yana tunanin abin da ya faɗa ne, Jajiya ta ce, Aisha saga jakarta a mota, Jibrila kice su shirya komai da kyau. Aisha ta amshi ‘yar jakar da ta je ta shiryo wa Anisa, ta yi waje da ita. Anisa kwadaɗi falle a kanta ganin Hajiya ta ce ta koma wurinsu, saboda ko yawan shigowarsa ɗakin da take a asibiti ma haushinsa yake ƙara mata. Tana tausayin yadda yake ta kwarzababi a kanta, ya damu da ciwonta amma haushinsa take ji, sai ya rinjayi tausayin. Saboda haka tamkar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, ta ji da Hajiya ta saka ta a motar gidan Abba suka yi gaba. Sagir da cikin sanyin jiki aka bar shi, yanzu yana tare da Anisa ma yana samun matsala wurin shawo kanta bare an sake nisanta su. Ai, sai ta Allah, bayan da ya iya Hajiya ta riga ta yi magana, yana ji yana gani suka tafi masa da mata bayan da ya iya. Amma da wani ɓangaren suna da gaskiya, don ciwonta ya zura tashi. Idan nisantarsa zai sa ta murmure, to zai daure har sai ran da ta sauko sun fahimci juna tukunna. Sagir ya tafi ofis, Aisha da Anisa suka je suka ɗauki kayanta. Ta haɗa kayanta sosai a babban akwati, ta kwashi takardun da za ta buƙata, sannan suka yi gaba. Sagir kuwa tun safe ya rasa me zai yi, me yake masa daɗi. Komawarta da kwana biyu, Sagir ya je makarantar su ya yi magana da principal a kan Anisa kasancewar hukumar makaranta sun san da aurenta, gashi tana fama da laulayi. Hakan ya sa ya ce za ta bar zuwa sai lokacin jarabawa ya ƙarato ta zo ta zana. Lesson teacher ya sama mata tana zuwa har main house suke yin karatu. Hajiya da kanta ta sa Anisa a mota suka wuce asibiti. Ta yi mata bukin ɗin antenatal. Anisa ba abin da ya fi mata haka kwanciyar hankali. Washe gari wanda suka dawo daga asibiti ne, Sagir ya shiga ɗakin Hajiya, nan ya same ta tana kwance tana jin shigowar Sagir cikin ɗakin, amma ta yi kamar ta yi bacci don haka ya kyale ta. Kullum Sagir sai ya zo gidan da daddare, a nan yake hira sannan ya koma gida. Amma ko fuska baya samu a wajen Hajiya, bare ya samu ganin Anisa. Kullum suna manne bare ya samu ya yi mata magana. An ɗauki sati a haka, wannan ya sa Sagir ya samu Abba. Abba dama maganar Anisa ne, tun daga ta nan ta ɗan samu ƙarfin jikinta. Batun koma ta gida, duk sabon shi da sakewar shi da Abba ta maza kawai ya iya yi masa maganar. Abba ya kamar bai fahimce shi ba, a har sun gama jarabawan ne. Sagir ya yi tunanin dama wai suna shirin riƙe masa mata har sai ta yi jarabawa ne. Amma jarabawa kuma, ka san a wannan yanayin nata tana buƙatar hutu, sannan ga karatu a gabanta. Duk da akwai mai taya ta aiki, idan ta koma ina ga wahala da damuwa za ta yi mata yawa. Saboda haka ina ga don ka ƙara barinta ta ɗan ƙara hutawa. Cikin jin nauyi, Sagir ya ce, to shi kenan Abba. Ya kula kamar wani haɗin baki suka yi masa ga uwa uba kwata-kwata wayar Anisa. A ƙarshe ya rasa me yake yi masa daɗi. Ranar ya gaisa da Hajiya a ɗaki, fitowarsa falanta ya samu Anisa ita kaɗai ce a nan tana karatu. Don haka ya yi tunanin amfani da wannan damar don ya mata magana. Amma cikin ikon Allah ya zauna kenan, sai Hajiya ta sa baki ta kira Anisa. Wai ta zo ta taya ta sa kaya a wardrobe. Ran Sagir ya ɓaci, ita da ta zo hutawa ba ta da lafiya, kuma wani aiki kuma za a saka ta.
sannan mutum da matar shi an haramta musu ko da magana bare su keɓe. Haka ya miƙe ya bar gidan jiki ba ƙwari. Randa Anisa ta cika sati biyu a main house ne Sakir ya yanke abin yi, don ya kula idan bai ɗau mataki ba abubuwansa gaba ɗaya za su daina ci gaba. Don yanzu haka ma ya ɗaga tafiya da zai je ƙasashe biyu saboda rashin sanin madafa. Anisa ta gama hira da Aisha da Hajiya ranar Kamal ma yana gida, sai wajen ƙarfe 10 ta ce musu sai da safe. Shiga ta ɓangarenta ta ji mamaki kasancewar a kashe ta baro ta cikin ɗakin, ga shi kuma ta same shi a kunne. Don haka sai ta bari a kan ta manta ne ba ta kashe ba ta fita. Ta nufi cikin wardrobe don ɗaukar kayan baccinta ne suka yi ido huɗu da shi. Da sauri ta ja da baya tsabar tsoro da ta ji. Subhanallah, ka ban tsoro, me kake yi a nan, baka tafi ba? Ya za yi na tafi matata tana nan? Ya faɗa yana duban wani littafinta da ya ɗauka a drawer gefen gado. Idan Sajiya suka san kana nan, nan ne ya ɗago kan shi yana dubanta. Wai me kike faɗa? Hajiya ne take goyon bayanki haka? Me yasa ba za ki yi haƙuri ba? Ban san me yasa kike hukunta ni haka ba. Please, ya kamata yanzu ki bari haka nan, ya isa. Anisa ta kankance idanunta, abinda Sakir ya yi mata laifinsa daban, amma ya rinka ɗaukar laifin ba a matsayin komai ba. Abin hakan ya fi cizguna mata, don haka ta ce, ni kuma me na yi? A gabanka Hajiya ta ce na taho nan na huta kafin na samu ƙwarin jiki har zuwa lokacin da zan gama jarabawa ta. Amma idan kika nuna za ki iya zama a gidanki, ba mai cewa ai za ki zauna a nan, me yasa za ki biye musu? Ranta ya gama kaiwa kololuwa wajen ɓaci. Cikin ƙanƙance murya ƙasa da nashi ta ce, biye musu? Ka san me kake faɗa kuwa? Kana magana tamkar ka manta komai. Ko dan kana tunanin ka ɓoye wa Sajiya abinda yake damuna zai buya a wajena? So kake yi na bi ka ka ƙarasa ni da hawan jini? Ko kuwa ciwon zuciya kake son ka bani wannan karan? Ya za a yi ka manta irin zahin da kai min ankul Sagir? Ko baka yi tunanin illar da hakan zai haifar a rayuwata ba? Na sakankance na yarda da kai, na baka soyayyata, na amince da kai, ko da kuwa yin hakan ba ƙaramin abu ba ne a gare ni. Ka nuna min kana tare da ni, bai kamata na ji tsoron rayuwa ba. Lokaci ɗaya ka rusa komai, ka nuna min ba ni da wani matsayi ko daraja a rayuwarka. Sagir, kana sane da halin da nake ciki, ka ɗauki hannu ka mare ni. Cikinka ne a jikina, ka taɓa lafiyata. Da wani abin ya same ni fa, da fa ba ruwanka tun da ba ni a bakin komai a rayuwarka. Ba ka da asara. Na yi wa kaina alkawarin ba zan auri mijin da yake ɗaga hannu a kan matarsa ba. Sai dai ka sauya dare ɗaya ka canja. Kamanni ka maimaita kuskuren da innata ta yi. A kan me yasa kake tunanin zan saurare ka? Ka san yadda mutum yake ji kuwa idan an masa mummunan zato? Ba ka sani ba, ni zan faɗa maka. Gari guda sun juya min baya a kan mummunan zato. Kai Sagir, kai ne ka fiddo ni daga wannan ramin da na faɗa na firgici da na tsoro da ƙin rayuwa. Ka faɗa min yadda zan ji lokacin da ka bani sabuwar rayuwa ka ƙwace a lokaci guda. Anisa ta ƙarasa magana ta cikin kula, cikin kuka mai shiga rai, hawayenta na zuba ba ƙaƙƙautawa. Sagir ya matso kusa da ita, a hankali ya sa kanta a ƙirjinsa yana shafawa. Hakika ni mai laifi ne sosai a gare ki, laifin da ko ni ba na iya kallon kaina in na tuna shi. Na san na muzanta sunan yarda, na yi maki mummunan zato, sannan na yanke hukunci cikin fushi. Amma duk abubuwan da na yi nan Anisa, ina son ki. Shi ya sa na yi haka. Zuciyata ba ta amince da zargin da take miki ba. Wani fushi mara amfani ya kai ni ga aikata abin da na aikata. Rashinki a gare ni ba ƙaramin giɓi ba ne a rayuwata. Duk son aikina ba na jin daɗin yinsa. Idan ina ɗakin taro ba ni da kunci. Kunci nake yi ko kaɗan saboda rashinki a gabana.
Na rasa duk wani ƙwarin gwiwa na ina bakar buƙatar ki a tare da ni Anisa. Dan Allah ki dawo gida. Anisa ta ƙarasa kanta a cikin sagir tana kuka ya ɗago kanta hawaye ne sharshar a hankali ya sa baki. Ya sumbaci fuskarta daidai inda hawayenta ke zuba ya goge mata su. Ki daina kuka haka, ya isa. Sagir ya daina sa Anisa kuka insha Allah. Murmushi ta cikin wani annishuwa mai tarin yawa ta ce har yanzu kana son ta? Ina son ki Anisa. Kanta ta girgiza alamar ba ita take nufi ba. Ya dube ta cikin rashin fahimta mai take nufi. Ummi har yanzu kana son ta? Na san zafin abin da ta yi da gudanka. Kar abin ya sake faruwa ya janyo mana matsalar mu. Da kuma duk wani janyewa da kai da gare ni tun farkon aurenmu. Shin san take saka ka? Anisa ban taɓa tunanin bayan aurenmu zan canja sosai ba kamar yadda na canja. Da har san ki zai zame min jiki ya kuma juya min al'amurana. Wanda har zai sa ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba face cikin kunci. Ina so ki manta da Ummi kamar yadda na zaɓi na mance da ita a rayuwata. Ke nake so kuma wannan ba zai taɓa canjawa ba. Murmushi ta mai ɗauke da nishaɗin jin daɗin maganganun Sagir. Mai taimaka ya tasa maka wani abu a rayuwarka? Sagir ya nisa ganin Anisa ta sa shi a gabe ce. Ta canja, ta so ni kafin aurenmu. Ta kuma yi abin da na yi zato kenan. Sai dai kuma bayan ta aure ni ta ga irin dukiyar da nake da shi. Da ni da iyayena sai suka canja ta. Ta sa buri a rayuwarta ya zamana ba abin da take so illa ƙyale-ƙyale. Ta canja ƙawayenta da yanayin shigarta. Abin har ya kai ga. Sagir ya shiru kamar yana fafutukar faɗin abin da yake ransa. Anisa ta sa hannunta ta riƙe nashi hannun. Ya zamana ko auratayya ba za ta yi da ni ba. Sai ta san akwai abin da za ta samu a ciki. Daga baya ma ta daina kula ni duk juyin duniya da zan yi. Ga abin wasu ƙawaye da take marasa kan gado. Daga tsawon wata nawa da aure, mamakinta ya kama ni. Abu na ƙarshe da ta yi na ji zamanmu ya ƙare shi ne. Kwana ta koma yi da wuƙa saboda kar na zo kusa da ita. Ta nemi rayuwata saboda ba ni take so ba kuɗina take so. Wannan ya sa na ji tsoron sake son wata ƴa mace. Na ji tsoron sake akalar rayuwata a hannun kowa. Na nake ganin kowace mace haka take. Amma kuma kasancewa da ta da ke kin nuna min kamar yadda ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Ko ina akwai mugu akwai nagari. Ba kowace mace ba ce take da maƙarƙashiya a tare da ita. Kin gwada min menene haƙiƙanin so. Kin maida ni mutum cikakke. Anisa ta yi ajiyar zuciya cike da tausayawa rayuwar da Sagir ya gani na rashin so daga matar shi. Wato dama dalilinsa kenan na ƙin sakewa da ita tun farko. A tunaninta jiji da kai ne yake gwada mata. Shi kenan komai ya wuce, ba komai. Ta yi murmushi shi kuwa ya ƙara janta jikinsa. Kafin ya riƙe hannunta ya zaunar da ita a bakin gado, ya bebinmu, kina ta fushi da ni ko labarin bebi an daina bani, ya shafo cikinta. Lafiya lau ya fara motsi. Buɗe baki ya ce da gaske, ya faɗa haɗe da kawo kunnen shi a kan cikin. Ai ba za ka ji ba sai ya daɗe yake yi. Ya ɗaga ya dubi fuskarta sannan ya ce ki haƙuri, yaushe za mu koma gida? Na yi kewarki sosai, gidanmu ma na buƙatar ki. Sai hajiya ta sa min rana tukunna zan koma. Dan Allah ki min rai ki ce mata kin fara jin ƙarfin jikinki. Sagir ya so ya bata dariya ya zan fara ce mata ina so na koma. Bayan tana ganin yadda kake sintiri a gidan nan. Ta san me kake so amma bata ce min na tafi ba. Ni dai ki san yadda zaki yi idan ba haka ba kuma zan tattaro na dawo ɗakin nan. Ka rufa min asiri ni dai ba ruwana. Ba ruwanki fa kika ce, ba ke kika jawo mana ba da kika faɗa mata komai. Ta kwanta da kai sannan ta ce ina kake so na je to. Ya murmushi ya ce gida wurin mijinki.
Anisha tana cikin jin daɗin hirarsu kenan, ta ankara da agogo da sauri ta miƙe la ƙarfe 12 fa ka tashi ka tafi gida. Sagir ya jawo wannanta zuwa gare shi ya ce, ga ni ga gidana ina zan je, yau anan zan kwana. Ta kama baki ya ɗata zaro idanu, ka rufa min asiri ka tafi don Allah. Ta fito da idanu har ta so ta ba shi dariya. Abinda Sagir ya shiga yi mata ne ya sa ya nuna mata cewa tabbas zama ya zo ya yi ba tafiya ba. Ana kiran sallah ne ta farka gani ta yi yaya awwala ya fito daga banɗaki. Yanzu ya za a yi ka tafi masallaci. Idan ka haɗu da Abba ko Kamal ba ko wani ɗan gidan nan ya ranka, sai me kuma su ma sun san ai riƙe min mata suka yi. Don haka ko ma me na yi shi kenan, na zo ne na taya ta hira. Don Allah ka yi haƙuri ka yi sallarka a gida don na yau kawai. Yaya zan yi za ka sa na ji kunya? Dariya ya ce, na nawa kuma sun riga sun ga motata a waje. Don haka ki kwantar da hankalinki ba komai. Za ka hana ni zuwa gaida Abba kenan? A'a, na saba mana hanyar komawarki cikin sauƙi ne, tunda kin ce ke ba za ki iya ba. Kin ga idan suka ga na fara kwana a nan ai za su tattara ki ki koma. Ya sauke hannun jallabiyarsa ya fice daga ɗakin tamkar a gidansa yake. Anisa ta riƙe kai ta zauna, sai da ta ji an tada sallah a masallaci ta iya miƙewa ta yi awwala. Da safe bayan Abba ya gama cin abinci ne ya duba jiya Khadija ya ce, wai ni kam me yasa ba za ki bar yaron nan ya ɗauki matarsa ba ne? Abba shi da kanshi fa ya ce a bar ta sai ran da ta wuce ta koma da kanta. Ka ga kenan ai bai damu da ba. Don haka ƙyale ni da shi. Alhaji Mustapha ya girgiza kai ya ce, ke ma dai kina taya ta fushin kenan. Amma ni ban ga me zai hana ta koma ba, tunda ba a kwance take ba. Aiki kuwa ba su rasa masu yi musu shi ba, don haka ni ban goyi bayan zamanta ba. To tunda ka ce haka, amma ai abin da ya yi wa 'yar mutane bai kyauta ba. Idan aka bar shi kuma ya sake maimaita hakan fa, gwamma dai ya gane bambancin rashinta da kuma muhimmancinta. Ina ga zai gyara al'amuransa. Shin ba kya kula da sintirin da ya faye ne? Da kika ɗauko masa mata, ki dai ba su su je san su daidaita kansu. Amma idan kika takura su kuma to sai shi ma ki yi masa masauki. Don dai yau a nan gidan motarsa ta kwana. Hajiya ta yi shiru tana jinjina maganar Abba. Tabbas ba tun yau ba ta kula da yawan sintirin da Sagir yake yi a gidan. Amma ta ƙi ta ba shi sararin ganin Anisa. Idan dai har magana ta kai haka kam dole ta tattara masa iyalin shi ta koma. Bayan kwana biyu Sagir ya tafi da matarsa gida. Ko da suka koma Anisa sai Mita take masa na cewar ya janyo har ta ci kunyar Sajiya. To yanzu ke hakan bai fi miki ba akan kina ta kame-kame ke da mijinki? Sagir ya faɗa mata cikin rashin damuwa da maganarta. Zama dai ya miƙe gadan-gadan tsakanin Anisa da Sagir hakan ya janyo kyakkyawan canji a tare da nutsuwarsu duka. Anisa dai sun fara jarabawa, Sagir kuwa ya maida hankalinsa ga kula da kasuwancinsa da iyalansa. Sai dai matsalar har yau dai alaƙa tsakaninsa da abokinsa Adil bata gyaru ba. Ya ki ba shi fuska iyakansu ya aikin ofis shi kenan. Ana sauran sati ɗaya Anisa ta rubuta jarabawarta ta ƙarshe a nekwani haihuwa ya taso mata gadan-gadan. Tunda ta shiga watanta dadi ya turo baba Saratu domin ta zauna da ita, domin haka ta samu kula sosai. Naƙuda na tashi baba Saratu ta faɗa Hajiya da Momi, sannan suka nufi asibiti domin Sagir yana South Africa a lokacin. Yana samun labarin abin da yake ciki hankalinsa gaba ɗaya gida. Nan ya sa Aisha ta haɗa shi da Anisa a bidiyo call. Amma ina tana ta kanta bata san ma me yake cewa ba. Ganinta a wannan halin ya sa Sagir ya ƙara tausaya mata, ya ji kuma ƙaunarta ya ƙaru a cikin zuciyarsa. Tana kwance a gado a ɗakin da aka shirya mata da za ta yi zaman jego cikin ɗakunan ƙasa. Ta ga bebi na motsi, don haka
ta daga ta tana girgizawa. A hankali ta tsinkaye kamshin sajir daga idanuwan da za ta yi sai ku ta gan shi a ɗakin. Masha Allah Anisa sane da ƙoƙari ya durƙusa a gaban kadon yana kallon bebi a hannunta. A hankali ta miƙa masa tana kallon yadda yake kallon bebi cike da so da kuma ƙauna. Ya tofa mata addu’o’i ya sa ta a jikinsa sannan ya duba Anisa ya haɗa da rungume su. Baki san irin farin cikin da kika damƙa min ba, Allah ya raya mana ita a cikin tafarkin addinin Musulunci, ya kare mana ita daga dukkan shari. Anisa ta share da ɗan ƙwallon da ya fito mata sannan ta ce amin. Ya ƙara dubanta ya ce, ya kike ji, ba dai wani matsala ko? Ta ce a lafiya ta ƙalau. To alhamdulillah, Allah ya raya mana Khadija, wato Khairiyya. Anisa ta yi murmushi sannan ta ce amin. Allah kuma ya sa ta ɗauko halayyar masu sunan. A nan sajir ya zauna suna ta hira sai da baba Saratu ta shigo ta ce, lokacin wankan su ya yi. Sajir ya miƙa bibi shi ma ya miƙe nasa ɗakin domin ya ɗan rage gajiya. Tana fitowa daga wanka ta je ta samu yato suna shirya abincin sajir a kan tebur. Amma bayan awa ɗaya sai gashi ya shigo ɗakin da filet ɗin abincin shi. Da ka yi magana ai sai a kawo maka bibi. Na san dai ita ake ta faman bibiya. Sagir ya yi dariya ya ce ba ruwanki da mu. Shi wai a dole ranar a ɗakin zai kwana. Amma ba shiri tun ƙarfe 12 ya ce su kwana lafiya. Domin kuwa lokacin ne garin Khairiyya ya waye. Anisa tana dariyarsa ya fita a ɗakin yana koma ɗakin shi. To ‘yan uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari, wanda kuma insha Allahu shi ne ƙarshen labarin nan namu mai suna Al’amarin Zuci, wanda marubuciya Aziza Idris Gombe ta rubuta. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku fi salamu, kwana lafiya.